sarkin alu da lallan bayin gane ya zan kira ka kenan ka girma siffa ka girma zahirin nan a batinin ba gannuwa kake ba Allah kuwa ya rika ta wuce iyaka kawai a sa imani a tafiyarka ta goma shi a taho da annabinka wanda shi ke jujjuya kaddarinka Allah da shi na fake nake ta roƙo ka bani sirri dan ni kaɗai ya sauko a fagen yabo in girma masu roƙo a gidan annabi ta nazarta bako Allah salatin mai ƙure hasashe ga jikin nan da ya wuce wa kushe yasa itace ɗanye yana a bushe da shi kayo farko kuma kai ƙarshe ina ta roƙo Allah sa sahabbai da auliya'u da suka fidda mu a baibai da mutum da mun cire ta kumbai a talibin ku muke ban kaɗe hijabai daga wusul a ga wasili na yarda wusul wara mai maganin ta'adda mawaye shafaila dole zai yi tsada barhama ka cika aikin ka sanni jadda da ummace nake bankare kiraje na danna annabi duk inda ranmu zai je umma mun yi dauda a karkade gudaje allaran nutsuwa inda ba garaje sallama ta gunka nai shigowa da murtadanka da shi nake isowa baban habibu ina taran afawa mun yi ladabi mun ƙara zuzzubewa abul fito yi baba sannu sannu ya agaji da mu a ƙara sa idanu roƙo muke wallahi karamu banu ka sanin ka ginin mu sai ya ginno jinin isa dan Fatima tijadda Allahu yau ke tan maka shaida akin na kai masa gashi ya Yahuda ƙarshen suke tashi a zuciyar waɗanda allarar Allahu duka ta zaɓa mararin ido sai dai ya kalli kwaɓa shi mai kiba shi ya kasan na teɓa amma abin da ya ɓoye yana a gaiba cikin jiki amadiya kake ne kamai da babu akwai sake mun hakan ne roƙo nake da ɗamagiya nake ne ba ka duba girma da ni kankani ne maza ban halara an kure mazaje inda sun ka jike nan ka ɗauki lauje hannarin faila ka jike gidaje yawa mai sa na goye yayi saje ya bai wa ruhi Allah ya samu ceto shangalar Allah aibun wani mumanto ka kira da kiran rabbu muka ceto daira kake sakamakon matattu Ahmadu mai fure darajar waliyai gaban suka ke kafure iyakai jinin faɗin makubu ka zama dalilai da rabu ke duba bayayin masifai Allah gaban ka da bayan ka ya tsare ka dama da haunin ka anan ya kagi kaka bazara ta zo da damuna yi shuka irin da ya bullo sai ya gasa kataka jinin gidan annabi ta ake faɗa ma tsatsan banu hashim wa ya kai ku girma na cintira tamkar mamoni shi ma amadu ne in gaya ma rabille wanda ke a gombe jinin jasawa gani nan a raɓe sake mun dafa jallabi ya kwaɓe wadda yin kana aini daman na kurɓe ya fito